mafiya ce na iska ne dai yin dubura mai kaina ya cire mu kullu kai yi tawakkali na gane Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarkin aska, sarkin aska. Na ba hagu ke. A aikin. Allah ke biya malamin. Ka san An fito ka bisa ta gudu. Salamu alaikum. Wannan da ya kai so rage. An aske mala ma rage ka kusko. Salamu alaikum. Zauna a yi ma aiki ne na ku na gani. Ai miki gaba kabba. Ati sila aku bangkap du si jala cuk yang bek.